babban makasudin da muka hada wannan tattaki saboda mu tabbatar ma jama'an kasar Kwantagora da cewa jagaba ne. Jagaba yana nan kamar yadda ya fara siyasan shi har gobe. Jagaba mu a nan kasar bama da dan siyasa irin jagaba. Shi yasa in zaka duba kai dan jarida za ka ga ai baya nan. Mutanensa ne kawai wanda suka sadaukar da kansu akan shi da soyayya su da suka ga abin da yake yi sun tabbatar da cewa ba dan siyasa a kasan ga irin jagaba mai sura. Wannan shine makasudin da ya samu karnu mu yi baya mu tabbatar mu cewa mutane na har yanzu gaba su gaji da jagaba ba. Na gode kuma kiɗa na gwarzon namiji mai so la dawo. Dan Garba kai muke so ka tsaya. Sun ce ka ja mu don za ka iya. Mai so la dawo. A ɓangaren mu kai dai ka iya. Domin ko ka ga yau har da jiya. Mai so la dawo. Audu Garba mai kyan tafiya. Na gona lola hasken tafiya. Mai so la dawo. Sanata na gobe zan si kujiya. Umaru Bago yanzu kai za mu raka. Mai so la dawo. A domin a Naija ka zama waraka. A Nusan Taral Tiyaman in saka. Mai so la dawo. A Mu'azu ba wa turmi shadaka. A mai martaban mu kai na a ƙasa. Mai so la dawo. Muhammadu Barau ma'az an ka dasa. A jikan tora Allah ya tsare. Mai so la dawo. Tiyaman na fati kai ne ka tare. A zonar tiyama mai kyan tafiya. Mai so la dawo. Aminu Bobi gaishe ka ni kai. A gwarzon nufe mai kyan tafiya. Mai so la dawo. Zaburu na ce mai kujiya. A kuli-kuli abin gyara miya. Mai so la dawo. Angon na fisa hasken tafiya. Ilahu ne ya sa har ka iya. Mai so la dawo. Kwamitin gidanka duk sun shirya. Al'umma wurin ka suka tsaya. Mai so la dawo. A mai sola so biyan zo ka rike Audu dawo. Lokaci yayi mai sola Audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times Audu Garba sai mun ka fi so. Kwantagora mu riga mu shegu har da ushishi. Lokaci yayi mai sola Audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times Audu Garba shi muka fi so. Kwantagora mu riga mu shegu har da ushishi. Da basmala zan fara kiransa mai ba mu ruwa. Garba so biyar mu ka Shi fi so. yayi damana mun shuka mu shuka gero. kamar da kuke gani a yanzu mun fito ne mu tattaki domin mu nuna ma mutanen kasar nan cewa muna tare da jagaba. Mu aminansa ne ya dace a gama cikin wannan tafiya isa muka dage muka jajirce ubangiji Allah ya mana jagora. Iba ne na APC kuma ɗan takara na APC. Don abin da ya shafi APC ta ne uwa ita ne uba. Duk abin da ya shafi APC muna gaba sai da ƙarfe ƙare insha Allah. An sheke mutane kamar yadda muka yi mina taron mina na flag da aka yi wannan ma ya tabbatar mutane sun tabbatar da cewa APC tana nan daren dam babu gudu gwaja da baya kuma mutane suna tare da APC 100%. Mai sola so biyar za ka tsaya. Ilahu karar kamin ni in yi ban gajiyawa. Garba so biyar mu ka A mai fi so. sola kai muke so rukon kamu ba ma gajiya ba. So biyar za ka A in tsaya. an gina muwa an madadinsa Audu kai ni ka zaba. Lokaci yayi mai sola Audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times Audu Garba shi muka fi so. Kwantagora mu riga mu shegu har da ushishi. Sai da mu na salati gurin saman zan tsira. Garba so biyar mu ka fi so. Dubin saman zan Allah a ko'ina zai Mai tsira. sola so biyar za ka In tsaya. alihi in sanya sahabbansa tun da ba ni gadara. Garba so biyar mu ka fi so. Ai sanya shehun nai malamai da ba su Mai harara. sola so biyar za ka Sangar tsaya. mu ko'ina ka rikita su ka hana musu bacci. Lokaci yayi mai sola Audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times Audu Garba shi muka fi so. Kwantagora mu riga mu shegu har da ushishi. A duk halak mai sola ba za ya ce ba kayo ba. Garba so biyar mu ka fi so. Domin ta bangaren mulki Audu nawa bai
gajiya ba. da so biyar za ka tsaya. Kaga dotalin naman alade bai kamata in ja ba. Garba so biyar mu ka fi so. Wani bangaren mai sola ta nan ake bin Da so duba. biyar za ka tsaya. Lallai ja gaba kai ke gaba wanga tamburan bai kau ba. Lokaci yayi mai sola audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times audu garba shi muka fi so. Kwanta gora marga mashi har da ushishi. A mai sola gwarzo ne bangaren mu an san da haka. Garba so biyar mu ka fi so. Fannin a kyautatawa jama'a mai sola baya da shakka. Da so biyar za ka Balle tsaya. a je wuri na matasan mu na ga sun san da haka. Garba so biyar mu ka fi so. Namiji ne hakika kun san da haka baya da Da so shakka. biyar za ka tsaya. Audu garba maimaita so biyan muke maka fata. Lokaci yayi mai sola audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times audu garba shi muka fi so. Kwanta gora marga mashi har da ushishi. Kullum kuciya kulli ta burin ne na tuno. Garba so biyar mu ka fi A so. lokacin muna yara cikin dare ake yi Mai so kutuno. da so biyar za ka tsaya. Idan ka je gari na Kano nan za ka bi sai ka yi rano. Garba so biyar mu ka fi so. Zagaban garin KNT mulkin kakwai Mai ɗanɗano. so da so biyar za ka Mai tsaya. sola so biyar za ka tsaya ka ibu kai ba gajiya. Lokaci yayi mai sola audu kai muka tsayar. Ka wuce 5 times audu garba shi muka fi so. Kwanta gora marga mashi har da ushishi. Ka zamanta waken suya kwari sai dai su gani. Garba so biyar mu ka fi Ku so. zo mu dangwala mai ƙuri'a saboda aikin mu. kullum logon mai gidanmu ne, kullum za ka je shi zai maka abu kuma shi zai ce maka ya gode. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah, muna kuma ƙara godiya ga jama'a ga duk lokacin da muka kira su za su zo. Wani ma wanda ba a kira ba zai zo inda ya ji maganar tafiyar jagaba ne. Saboda haka muna godiya kuma muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, yanda aka zo lafiya kowa ya koma gidan shi lafiya. So da so biyar za ka Zan tsaya. yi ayyuka da yawa wanda za ku ji kuma ku gani. Garba so biyar